Na ji mutane da dama a comment section suna tambaya ta yaya za su yi amfani da Gemini? Ta yaya za su yi amfani da Gemini? Ya ake amfani da shi? To ku saurara, yau zan nuna muku step by step, daki-daki yanda nake amfani da Gemini don ƙirƙirar hotuna masu ban al'ajabi kuma kai amfani da su a duk inda kake so. Ku biyo ni ku gani step by step. Da farko za ka buɗe application ɗinka na Gemini, ko kuma in Gemini ba application in Gemini bai maka a waya, to ka shiga browser ka sa gemini.google.com. In ka shigo sai ka register, idan a browser ne zai buɗe maka kamar haka. Sai ka taɓa ɗan wa'innan arukan guda biyu da kake gani don ka maida shi zuwa image, shine Nano Banana. Idan kuma application ɗin Gemini kake amfani da shi, shi kuma ga inda za ka taɓa. Shi kuma wannan ayabar za ka yi taɓa ta ya kasance ka kunna ta. Sannan sai ka taɓa wannan plus ɗin don ɗauko hoton da kake son ka canza daga cikin wayarka. Bayan ka kawo hotonka daga cikin wayarka, sai ka wurin describe your image sai ka rubuta abin da kake so Nano Banana ya maka. Kamar wannan ga na rubuta ina son ya sa min ihrami sannan kuma ya kai ni masallacin Makka. Sai kuma in danna nan don ya min generating hotona. Shikenan gashi nan ya gama min hotona, kuma ina iya cewa ya maida min shi HD don ya ƙara kiliya. Ku kasance da mu a koda yaushe don samun videos masu ilmantarwa game da fasahar AI a wannan pejin namu. Kar ku manta da following ɗinmu da subscribing da liking don ci gaba da kawo muku zafafan videos na yadda za ka sarrafa AI ba tare da ɓata lokaci ba. Mun gode.